Barabu ga. Hello. Assalamu alaikum sweetina. Albarka da ya gari. Lafiya kalau ya kake? Kwana da yawa. Sai alkai sweetina kana ina? Wallahi yanzu ni bana ma kasar ma. Subhanallahi gahi kuma sweetina taushen fage ya gabato. Eh? Taushen fage ya gabato. Haba. Allah. To me yake ciki? Ana biyan 10,000 ne da dinki da sabuwar waya. Okay, wannan ba damuwa, he ki je ubanki ya baki. Kedias, kedias. Maganan ne wa gadu. Ni ne. Yowa. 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 Master man. Nega ba musu kan zakara. Nega ba musu kan zakara.